Zainabu. Na'am baba. Ku kai na asibiti. Kai haƙuri baba. Insha Allah Rabbi zaka samu lafiya. Shin ko ni ma so kuke ku rasa ni kamar yadda kuka rasa mahaifiyanku? A'a baba, kai haƙuri. Bari yaye ƙaraso. Za mu san me ya kamata a yi. Sani. Kai Rabbi. Na'am baba. Je ka dauki takardun gidan. Ka je ku sai da shi ko nawa ne. Ku kai na asibiti yau yau din nan. Baba ku an sai da gidan nan. Kuɗin ba zai isa kai ka Cairo. Ko inda a gobe ba saboda dole akwai wasu kaidoji da ake bi wajen cike takardu wajen neman visa da kuma cike-ciken takardun asibitin da za a yi maka aiki me zai hana mu gwada asibitin da Zainab ta gaya mana na Kaduna yawa baba wallahi ya kamata mu gwada asibitin nan tana iya yiwa Allah ya sa mu dace a can cutan da aka ce sai an kai ni Cairo ko India sannan za a iya yi ma magani sannan ku ce Kaduna kuma Zainab me tabbacin ki akan wannan asibitin da kike faɗa mana An ce mun suna da ƙwararrun likitoci sannan suna da kayan aiki na zamani. Yawanci abubuwan da ake iya yi wa mara lafiya a ƙasar waje, Asad Medics ma suna iya yin irinsa. Can ya kamata mu kai baba ya masa wannan aikin. Sai dai ta wurin kai wallahi baba. Amma na san abin da zan yi. Amma dai Rabi, wannan asibitin ko a nan ƙasan India ina ga shi ne na ɗaya ko? Baba nan ba India ba ne ai. Cairo ɗin ne? Nan. Asad Medics ne da ke cikin jihar Kaduna. Millennium City. Amma Rabi, ce mun kai inda za mu tafi. Daga yin bacci na kawai na buɗe ido sai na ga gashi na warke. Ka ji dalilin da ya sa na tsammani cewa a inda muke kenan. Baba Asad Medics muka kawo ka. Suna da ƙwararrun likitoci da kayan aiki na zamani. Suna da ɓangarori da dama domin yin aikin gaggawa ko kuma aiki na musamman. Gashi ko na warke garau. Daga yau duk wata lalura da Allah zai jarabce ni da ita. Ko da wani ne zai ɗauki nauyina. Kada a fita da waje a kawo ni Asad Medics za su yi sallama na fa don ni ba abin da yake min ciwo. Baba da alamu dai asibitin nan ya yi maka kyau. Ku shakka babu. Yanzu wannan asibitin a Kaduna yake? Kware kuwa baba. Ai an samu ci gaba sosai. Gare ku masu zuwa nisan wurare ko ƙasashen waje domin neman lafiya ga dama ta samu. Asad Medics Kaduna asibiti ne da ke da cikakken lasisin aiki, ƙwararrun ma'aikata da kuma kayan aiki irin na zamani. Ba da magani awa 24, karɓar marasa lafiya da za a duba su tafi ko kuma waɗanda za a kwantar. Suna kuma dukkanin gwaje-gwaje domin tabbatar da an gano abin da ke damun mara lafiya. In taƙaice muku, a asibitin Asad za ku samu cikakkiyar kulawar da za ku samu lafiya da yardar Allah. Adireshinmu muna nan a Apartment Mall Plaza Millennium City daura da gidan man shafa. Asad Medics Kaduna, ƙwararren asibiti domin kula da marasa lafiya. Bidiyanta yake yawo a cikin gari ta ko ta ina ya biya duniya.
ni ma abin da ya daure min kai kenan. Ina fa kokonto an ya iyayenta ko haka suka bar shi? Mahaukata ne su da zasu kyale shi haka? Idan har ya sake ta yanzu kina tunanin wannan namiji ne zai aure ta. To ko ni ma malaman zan bazama. A duk lokacin da nace miki gare da yake cike ba haka ba shi sa na kyale kiki abin da kike so. Ai ko zan yi duk abin da zan yi dan na aure ya Ahmad. Dan har ban aure ya Ahmad ba ban san ina zan sa kaina ba. Amma fa shi ma ba kin san kina ruwa. Na me fa? To ya batun naki bidiyo. Ke da ke bari Zakiya yana cikin wayata da aka damfare ni. To har yanzu kenan ba a yi tracking an kama wanda ya damfare ki din ba. Na kawai yan sanda report. An yi tracking ya sauke layin akan wayar. Kuma ko sau ɗaya baki ji wani ya ce miki ya ga bidiyon ki ba. Har yanzu dai babu wanda ya kira ni. Shi yasa wani lokacin hankali na yake kwanciya. Wani lokacin kuma hankali na yake tashi. Ina tunanin ya cire memory card din yaya da layi. Zan iya baza bidiyo na a kowane lokaci. Amma ya kuka yi da Asmi kenan. Zakiya ke bari kawai ita Asmi ta ce ba ta dauki asara ba. Ko na biya ta ko ta tona min asiri. To ya aka kika samu kudin da kika biya ta? An kai ƙarar ki wajen hukumar 'yan sanda a sakamakon wasu kuɗaɗe da ake ganin. Gaba da safe za su zo su tafi da ke police station. Amma da yake ina da kyakkyawar alaƙa da BTO ɗin sai ya kira ne ya sanar da ni halin da ake ciki domin in shiga lamarin. Saboda haka zan shiga. Dan ba mutuncin gidanmu ba ne? A zo a tafi da ke wurin 'yan sanda. Dan Allah ƙarfa min asiri kar kowa ya ji wannan magana. To me ya faru? Wayar ƙawata ce a cikin jakanta da gwalagwalanta aka sace. To in ta ce dole ba za ta yadda ba sai na biya ta. To ke me ya haɗa ki da wayar ƙawa? Wallahi yaya haddata aka sace ga baki ɗaya. To idan haka ne ta yaya aka yi kika san da gwalagwalai a ciki? To yaya tunda ta ce da gwalagwalai gaskiya ni dai ban tabbatar ba amma tunda ta ce haka maybe akwai gwalagwalan a ciki. Idan har baki gani ba ai ba za ki tabbatar ba. Me yasa kuke san hulɗa da ƙawaye kowane iri? Yaya cewa ne ta zo ne kawai za mu ɗan yi wani magana ne da ita. Yanzu kina so ki tabbatar min abin da ke faɗa min gaskiya ne? Yaya eh gaskiya na faɗa maka. To ya ban ga gaskiya a idanki ba? Yaya gaskiya ne? To ko ma menene? Zan ji da lamarin. Amma wannan ya zama shi ne na farko kuma shi ne na ƙarshe. Yaya na gode insha Allah zan kiyaye wallahi wannan ɗin ma tsautsayi ne. Gaskiya ne Salma. Dole ki so Ahmad. Ahmad mutum ne. Da kowace mace za ta yi alfaharin zama matarsa. Kuma wannan shi ne burina. Babu wani abu da zai hana ni zama matarsa. Kowace hanya sai na bi. Kowace mataki sai na ɗauka. Duk yadda zan yi sai na kori wancan tsinanniyar mai bulufin. Ni kuma insha Allahu zan taimaka miki da ƙarfina da wani tuguna da makircina in Allah ya yarda. Kuma insha Allahu sai na ga burinki ya cika. Zan share miki hawaye ƙawata. Ahmad, ni ce matarka kuma da ni za ka rayu ko kana so ko ba ka so. Ku nake saurare, na ji ka fara magana kuma ka yi shiru. Ba komai ne ya kawo ni wurinki ba, bisa rikiyar Aminina, sai neman afuwar abin da ya faru. Ki kanki san ya faru ne a bisa tsayi. Sannan idan ba ki manta ba, tun ran da abin ya faru na kira ki, na nemi afuwarki. Kuma na gaya miki illolin da suke cikin juya wa junanmu baya. Wallahi Hadiza, da gaske son ki nake kuma auren ki zan yi. Haidar kenan, wani abu aka ce maka na faɗa a kanka? Kuma ma abin da ya faru, ni tun ranar ya wuce a wajena. Idan ba haka ba ne, me yasa ba ki a fikin call ɗina idan na kira ki? Na gaya maka, ba na kusa da wayan nan. Sannan kai kuma ba ka tashi kira na sai dare ya yi. Sannan a wannan lokacin idan mahaifinmu yana buɗe. Yana saiwar dare a daidai kofar ɗakinmu. In kaga ya tashi sai an kira a salatu. Mubarak, kana jin mu da mutuniyar go? Kasantar da baki duk yadda za ta iya wanke kanta ta sani. A gaske ne Haidar yana son ki da aure. Idan kuma kina tantama ne, ki tambaya a gidansu. In tambaya a gidansu fa kace. Ware kuwa. Ji wani renin wayo. Kai dai kawai tunda yayi dace mun fahimci junanmu. Mu je zuwa kawai ai ni ba yarinya bace. Gaskiya ko? Samu mace mai saukin kai irin naki a wannan lokaci abu ne mai matukar wahala. Haka ne abokina? Wannan haka yake.
Kai dai kawai tudda karenka ya kama zaki. Saki in garma kawai kai ta sukuwa gonar soyayya. Mubarak. Maryam kake ta kalla ne? Ina tunanin yadda za ta shawo mun kan Asiya ne. Mubarak. Wallahi kana bata lokacinka. A yanda na san Maryam, sai naga ta ƙara kyau. Da ma wurin da ka bulla, ka hakura da wata Asiya. Kai kuma ita ka gani ta burge ka? Ni dai ban ce ba. Daga na kawo shawara shine za ka yi kuna sama da zance na? Ka rufa min asiri, kada gimbiyata ta jika. Maryam, ina son magana da ke. Kada Allah maza ka bani guri. Wa ya faɗa maka yana da lokacin irin ka? Dan Allah ki saurare ni. To wai kai tukuna an tame ka. Me ya baka karfin gwiwa kake tunanin har zan tsaya in saurare ka? Saboda ke kadai ce zaki ya bani tallafin da nake bukata a halin yanzu. Ke Aminiyar Asiya ce ta kuddakud. Sannan kuma tsanin da zan taka domin na gyara munana aikin da na aikata a baya. Sai yanzu nake da na sanin aikata mummuna abin da nayi. Nayi hasarar mace mai kima, yar gidan mutunci. Kuma yanzu na kamu da san Asiya da gaske, dan Allah ki taimaka min Maryam. Mubarak kenan. Sai yanzu ka kara tabbatar min wato kenan abin da kai kana saye da gayya ka aikata shi kenan. To ina so ka sani Asiya yanzu ta yi maka nisa. Sannan kuma duk duniya babu wanda Asiya ta sana in ba kai ba. Ni ma na san da hakan. Amma wannan ba zai zama abin da zai hana ta yafe min ba. Sannan na san zaki tausace ta. Yayin neman rangwame da su sauci a kaina daga gare ta. Maza kenan. Kuna bana mamaki kuna daure min kai. Kai rayuwa da yarinya ka gama cutar da ita. Sannan yanzu ka dawo ka ce kana kaunata. To wai shin ina kaunar yake lokacin da kake so ka cutar da rayuwarta ka tozarta ta? Dan Allah Maryam ki duba lamarin nan. Wai shin tsaya ma in tambaye ka. Kai ka taba ganin inda wani ya so matar wani? Hasiya yanzu matar wani ce, so ka cire maganar Hasiya a rayuwarka. Sannan ina so ka sani, amma ni kisa ka gane shi ne Hasiya yanzu ba ta da lokacinka. Me maza ta da kazaman namiji irin kan banda kaddarar rayuwa? Irin ku ne maza masu bibiyan mata daga sun karbi soyayya ku sai ku zo ku lalata musu rayuwa. Kai dai kai asara. Wanda duk yake ji ba zai ki gani ba karin magana ce. Wayata wayata wayata. Mubarak, kai hakuri. Abita a hankali har zuciyarta ta yi sanyi. Zuwa yaushe zan ci gaba da hakuri? Zuwa yaushe zuciyarta za ta sauko? Kana ji abin da Maryam take gaya mu? Saboda kai ba ni ba ne? Lallai na yadda shi umancin so ya zarce gobara ranar sallah. Kada ka zauce Mubarak, ka ba a sannu mu shawo kan matsalar. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yaya? Aikon Allah, Alhaji Baba. Ai tun ɗazu nake sallama, tun ɗazu nake sallama yaya. Kwata-kwata ban ji shigowa ka ba. Yaya, da alama tunani kike akan yadda al'amura suke tafiya a gidan nan ba daidai ba. Kuma tunanin illa zai zame miki yaya. Gaskiya ne Baba, abubuwa suna tafiya ba daidai ba saboda ana neman tarwatsa haɗin kan gidan nan. San ba daidai ba ne. A ce har Ahmad an kore shi daga gidan nan saboda wannan matsalar. Kuma ita matsalar mabudin warware ta yana hannunmu. Baba, ina son a shawo kan matsalar nan, yaron nan ya dawo gida. Kuma kai ne kake da wannan ikon. Yaya, dan Allah ki haƙuri yaya. Gaskiya ba zai yiwu bar wannan yaro ya lalata mana zuri'a ba. Kina gani fa, ba irin faɗin da ba masa ba. Ya zama mana da mutunci ta hanyar ci gaba da wannan yarinyar. An tabbatar fa da yarinya nan fasika ciki ma kin sani. Kuma wallahi wannan abin sai ya shafi kowa na gidan nan, kai danginmu ma gaba daya sai ya shafi su. Yaya, a gaban ki na ba yaron nan zaɓi. Kuma yaron nan ya kalli ido na kalli idanuwanki ya ce mana shi ya aminta zai ci gaba da zama da fasika. To yanzu gashi dai buga miki wani misali. Tun ranar da ya sa ƙafarsa ya fita ba gidan nan, kin ƙara ganin ƙiyarsa a nan gida? Ya neme ki bai neme ni ba, bai neme ki ba. Kin ga abin bai dame shi ba. Ni in ta ni ne, ki yi haƙuri ki daina wannan tunanin. Ya je can ya dinga yin abubuwan da ya fi masa. Bahaushe fa yana cewa kowa rai ya masa daɗi. To barin mai shi ne, dan Allah dan annabi, ki kwantar da hankalinki, ki daina wannan tunanin, ki shafe tunaninsa. Wallahi tallahi sai ya dawo gare mu. Baba ƙarami kenan. A gaskiya ku sake tunani ta wata hanya. Amma a gaskiyar magana wannan hanya ta yi wa Ahmad tsauri. Ha ba, kai ko tausayinsa ma ba ka yi?
ka duba kaga irin rayuwar da muka yi da kai a cikin gidan nan, ka duba kaga irin yadda mahaifinsa ya dauke ka, ya tareleye ka, ya jikanka, ya tausaya maka, amma yanzu a ce kai ne da wannan furucin akan Ahmad, a rabu da shi, fitar da shi daga cikin raina. Yaya, duk abin da kika faɗa gaskiya ne, amma ina son ki sani nasara da ake cimma wallahi sai an bi ta hanya mai tsauri. Idan har an yi tunanin za a koma a neme shi, wai a rarraso shi, a bashi hakuri ya dawo gida, to ni wallahi tallahi ba da biyu. Yaya, idan har yaron nan yana son kwanciyar hankali, to babu shakka zai sauya tunani kuma ya dawo gari. Ki yi hakuri gaba ɗaya, wannan ma abin a ban shi lokaci kankani, komai zai dawo daidai. To kin ji abin da yake kamata mu yi, yaya? Ni kan na zo gare ki, ma ina da wani meeting, na ce su jira na zo gare ki domin tattauna. Kuma magana kuɗi, kin san tsari na cashless society, ki duba account ɗinki wanda kike amfani da shi, akwai kuɗi da na tura miki za ki ganshi. Amma na roƙe ki, dan Allah ki daina wannan tunanin. Na bar ki lafiya. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. So ki kika sai shi alluran da aka ce ai masa a wannan sincika ne shine zan musu. Munafika. Anya ko wannan yarinya ko ƴar Alhaji ce kuwa? Duk wahalar da mutum yake a matsayin mai gida, ko yake wa da ku da ƴaƴan ku, amma ku kun tafiya ta nisa da ku da ƴaƴan, ba ku da wani abu da za ku illa ku haddasa wa mutum matsala. Yau zan fasa kwai. Shine taken da nake so ku buga a headline din jaridar. Alamin mutumin banza ne, mahaici. Me yasa kake nima ka kashe min farin ciki da? Magana ake kawai na kasuwan bukata. Eh? To. Ko ni da nake mutumin karkara, na san ba haka siyasa take ba. Sai dai idan mutum na da mummunan manufa a kanka, zai iya canza kyakkyawar manufarka zuwa mummunan manufar da yake so dan san zuciya irin tasa. Me yasa za ka yi amfani da wannan karu sa mana tafiyar? Ra'ina ne yasa kawai na yi haka. Idan na ga dama zan iya sa a kashe ka, ba tare da kowa ya sani ba. Barazanar mutuwa ko wulaƙanta ba za su taɓa yin tasiri a kan wannan gidan tawa ba. Muku don me za mu zauna da kurkwasa? A canja mu. Gaskiya. Kurkusa a raina siyasar kuma. A ƙara haƙuri. Haƙuri kuma? Ka san rashin gwamnati kuwa? Halattaccen abu ne ka zo ka faɗi abin da za ka faɗa don ɓata wani, kai ka gyara siyasarka. Ina jin ka. Rayuwar mucin ki tana cikin hadari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin addu'a ya kure. Ko Najeriya ya kasa sai ya sai da ita. Me sirrin haka? Haji ne. Shi bai da aiki ne sai da ya dinga bashi abinci yana ci ko da yaushe. Idan an wanki da abin da yake ci. Na fara zargin tsoro na kake ji. Ni kuma na fi son ka ji tsoron Allah. Ya kai suka san labarin Hatimin nan haske wannan aika-aika. Idan Alhaji ya mutu ba tare da an samu Hatimin nan ba, ni na san tawa ta ƙare. Na fahimci kuna ƙulla wani makirci a cikin gidan nan. Ba abin da nake ƙullawa, face abin da ka daɗe da sani. Ku mallaki Hatimi ku asuwa. Muna cikin wani tashin hankali. A cikin biyu dole mu yi abu ɗaya. Kuma dama fatan mu kare nasara. Mariya tana son ka, kai kuma kana amfani da ita ne domin ka mallaki Hatimi. Amma mutane sun ce zai matukar wahala mutumin birni ya abu. Ni fa yanzu ba ni da wani wuri la in gaji a matsayin matata. Wallahi idan wannan sun makaci. A wani lokacin kuma makaho baya bukatar dan jagora. Kai banda abin ka baka taba ganin mutanen nan ba. Ka sani ko iyayen kan kai ne? Ah, la kaga sun zo gegelas. Zamuru kana cikin hayyacin ka kuwa? Ni mai shiru da ke aka hada baki aka tuce ni. Yanzu ka rasa wanda zaka aura duk fadin garin nan sai yar kauye? Ba shawara nake nema gurin ki ba. Dole a cikin biyu sai dai ayi abu daya. Za tsaye da ni takarar gwamna. Adin nasarar mu ce gaba daya. Nasarar ku dai amma ba tamu ba. Sai kai gwamna a garin nan. Idan har da gaske ke kika haifi mahaifina, to su waye dangin mahaifiyata? A yanzu nake son sani ki mun kwatance dan canzan koma. Dama an ce tsintacciyar mage ba tama. Me kake nufi kawo? Ni ba kawunki bane daga yau. Ban saka ba.
kara buga ya mutawa cece ita wace ce ni wace ce ni kai jikata ce ba jikata bace tsantarki muka kai muka rufa miki asiri karki zama wulakantacciya ya ba za ki ganna haka ba mijina sai wulakanci yake min duk inda muka gilma da shi idan shi na kan yan mata to ai ne kike kalle fadin da kike sakawa kamar ya kenan ba kya saka sutura wanda zai ja hankalin shi kamar irin kayan shagon shi hudan kware shi hudan kware fare ko jirgi kai tafiyawa ba sai ka hau mota kai wahala ba ba sai an yi kwanaki an ta jirawa ga sauki sauki ko yan mata That's good. Tun daga baya na gano ki. Dawo da hankalin mijinki a kanki ta hanyar caba ado da suturu irin na zamani da ba a samun sa a ko'ina sai a shagon Shehu Dan Kwarai Investment. Mun shahara wajen samar muku da atamfofi irin na zamani masu daukar hankali. Shiga shagon mu na Shehu Dan Kwarai domin tabbatar da haka. Ko kuma a ziyarce mu a kantin Kwari kan titin Unity Road gidan TM Yola opposite CAC office. Ko kuma lambar wayoyin mu 0805779700 0000 ko kuma 0802334477 Shehu Dan Kwarai Investment sauki da fita kunya sunana Abdullahi Al-Hikma shugaban cibiyar hadawa da sarrafa magani na addinin musulunci na Al-Hikma Medicine ina yi wa al'umma fatan alkhairi cibiyar mu ta al-hikima cibiya ce da ta shahara wajen sarrafa magunguna na gargajiya su koma magunguna na zamani da ma magunguna na addinin musulunci domin warkar da cututtuka da suke damun al'umma muna ba da magani na kowace irin larura da izinin ubangiji babban office din mu yana nan a birnin Kano a nan Zoo Road Amana Plaza kusa da Shoprite ko kuma a sharada Peswan kusa da bankin UBA da bankin Union ko kuma a birnin Maiduguri inda muke a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Airport Junction ko kuma a birnin Jos jihar Filato inda muke a nan Katako Junction a nan Rabbinallahu Plaza cibiyar mu ta al-hikima tana da manya-manyan rassa masu yawa a Najeriya haka kuma a jamhuriyar Niger muna da office a babban birnin Yamai a nan unguwar Lasagungu kusa da Estasiyon Babaji ko kuma a garin Maradi inda muke layin Kamfala saman benin tasu ukomma ko a birnin Damagaram ko kuma a birnin Tawa cibiyar mu ta al-hikima kuma tana iya aika wa mutum magani a duk inda yake a fadin duniya kuma muna da manya-manyan rassa a Najeriya idan ka tuntubi wannan lambobin waya na cibiyar al-hikima za ka samu inda rassan mu suke da izinin ubangiji wannan cibiya ce wacce ta shahara wajen ba da magunguna akan duk wata larura da take damun al'umma za ku iya tuntuban mu ta lambobin wayar mu kai tsaye ko kuma ta manhajar WhatsApp domin tattaunawa da mu akan matsalolinku ni Abdullahi Al-Hikima ina yi muku fatan alkhairi ina roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara mana lafiya da ma zama lafiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh shin sabna a tunaninki kudi ko wani abu zai iya sa na sauya daga kan soyayya hasiya kana bani mamaki ahmad kana ganin duk abin da ya faru amma kana sake
furta kalman soyayya ma Asiya wannan tabewa ne ko rashin rabo kina iya bashi tunan da yake so amma zakiyar ki ta fara yi dan me ke neman tursasani akan barin abin da kika imani shine zabi na ka san yanda so yake ina kokarin ganar da kai ne abinda ka san ya zama maka illa a rayuwanka yanzu kai Ahmad ka zaba zama cikin kunci da rashin gata akan ka aure ni wannan kuskure ne na biyu da kake shirin yi ina so in baka dama domin ni kaɗai ce zan yaye maka duk wani kuncin da ke damunka sannan dawo maka da farin cikin da ya maka nisa Ahmad na dade ina da kon soyayyanka a cikin zuciyata kana wahalar da ni ya kamata ka dube ni haba aboki na zaka min haka kai ka san a duniya na tsan rashin cika alƙawari da tun farko ka san ba za ka zo da wuri ba ai da baka aje ni ba ban gane ba to haka zan ta zama okay to ina jiran ka eh to a in yi haura wannan lokacin ba zan jira ka ba gaskiya Ahmad sorry zan kira ka daman zan ganka Sabna amma Ahmad zumunci bai ce haka ba ko dan na nemi bukata a gurin ka she sa ka yada ni gaskiya ne Sabna an dade ba hadu ba ya batun karatu kin dora ko kuma aure dai kika yi aure kuma kake nufin Ahmad kana duniyar nan kuma zan aure wani namiji wanda ya uce kai ai ma in kana tunanin haka ka cire haka a ranka a to na sani Ahmad nayi ka zo gidanmu kaki zuwa ban san me dalili ba yanzu ka kyauta kenan Ahmad sau lokacin da muka gama makaranta babu waya babu sako yanzu dai ba za mu rabu ba har sai ka bani namban da zan same ka kai tsaye Sabna ba zuwa gidanku ne ba na so ne ba addressin da kika bani ne ya fadi kuma kin san a cikin lambar wayan ki take yanzu ina zaki je gidan yaya ta zan je bata dade da haihuwa fa saboda lokacin da muka gama makaranta daga nan na uce umra kuma na uce dubai kaifa wani aboki na nake jira tun da zai shanya ni anan nake ta faman kiran sai na cewa ga nan zo amma kuma Ahmad bai kamata zaka bani haka in ci gaba da dakon soyayyanka a cikin zuciyata ba ya kamata a ce ka tausaya mini Sabna kenan ni ban ki ba kuma bazan taba kin ki ba amma ki sani shi komai kaddara ne sannan akwai buƙatar a samu dogo alaƙar da za ta hada soyayya mai ƙarfi a tsakaninmu ba gajeriya ba wace irin alaƙa kuma kake nema Ahmad banda wanda muka share shekaru a baya a makaranta idan ba za ka manta ba na furta maka kalman soyayya a zahiri an yi wannan ne a makaranta daga ranar da kika furta min kalmar soyayya na karamcin ki sosai amma kuma ban shirya ma soyayya ba a lokacin idan na ce zan fara soyayya da ke a wannan lokacin akwai matsala musamman daga babban yayinmu bugu da ƙari gidanku gida ne na mawadata Ahmad kenan idan kana tunanin mahaifina mai kuɗi ne kana gudun a ce maka kai auren jare ina mai tabbatar maka da cewa ba za a samu akasin haka ba Ahmad idan baka fara soyayya da ni ba a wancan lokacin to yanzu da me za ka yi min togociya ko dai ka fara soyayya da wata ne Sabna soyayya ki a bare ba wace ban ce miki kuma bazan karba ba amma gani nake da sauran lokaci batun wadata kuma da kike magana Sabna sanin kanki ne nafi kowa sanin halinki da kuma na yan uwanki dan haka ba sai kin bayyana min kanki ba batun budurwa kuwa babu wanda zan ce ina so to ka gan filin kuwa na Sabna ce Sabna kenan yanzu dai ba ni wayanka in sa maka nan bana gashi nan dai na sake sa maka nan bana dan Allah Ahmad ka kira ni ka san ina kewarka karki da musabna zan kira ki kuma za mu hadu na yi miki alƙawari zan zo gidanku to babu damuwa nagode sosai Ahmad gaskiya yau zan yi bacci mai dadi saboda ganin kan da ne Sabna ni ma na yi haka ne saboda an kawo ƙarshen ƙorafinki ai ko ka kawo ajalinsa ina nema alfarma guda daya kamar me kenan ina fatan
yanda ka fara zuwan nan nan ba da jimawa ba zaka turo iyayenka saboda ji nake kamar wata za ta kwace min kai amma a duniyar mafarki na gashi ke ma kin ce duniyar mafarki ya kamata ki dawo duniyar zahiri Ahmad duk macen da ta same ka a matsayin miji ta more sai dai idan bata hadu da shu'umancin so ba shu'umancin so kuma imana ka san shi so shu'umi ne gashi nan shu'umancin sa ya sa ni a tarkon soyayyanka ina fatan wata rana zaka waiwaye ni ka ansa soyayya na hannu bibiyu ina fatan ni ce macen da za ta zanto za ta faranta maka rai daga nan gidan duniya har zuwa lahira gaskiya ne sabna ni kaina amma dai bari in yi shiru ina kuma zaka ji Ahmad haba sabna na dade fa ana tun karfe 2 na rana nake ana ga shar 4 ta wuce amma ka bu kowa da sani da cewa ko kwana zaka yi anan ba san gaje daga nan ka ba amma kafin ka tafi bari in kira umma ku sallama Hello Hajiya kina kaga wani film mai kyau ko kina kaga wani film mai kyau wai me kake yi ne number wai asiya nake gwada Allah ya sabar nan ba aka bani ba wai baka nan ba wata kaurace ce ta bani na san ba ka taɓa samun ta ba ba ta shiga ba me yasa ka ce haka saboda aka bana aka bada number mun kuma zaka yi tunawa cewa ne ka gyara wani digit daga cikin number da aka baka ma fa kai mun akuyar akai mubarak na cin kan yayyawa ina ni ne yanda suka yi watsi da kai da kai watsi da su a tunda ka ci bread kaya ga leda kun ga dalilin da yasa zaka kai yawo da leda a hannunka ba an yi da na so ma ka nemo wani abu a hannun Asiya idan bata yarda ba kawai sai a saki bidiyo amma kawai sai ka riga malam masallaci kai gaban kanka baka shawarci ni ba lalle ma abokina na ga alaman abin da ya dame ni ba ma shi bane a gaban ka da gaske fa santa nake wallahi ko bacci ba na yi amma ka duba abin da Maryam ta ma a gaban ka jefa na ji zafin abin nan ya mun ciwo sosai wannan matsalar kace ni mare din ma za ta yadda da shiga zan yi to ita kuma hadisan ka kai ta ina suna yawa ne Barak ina kuma zaka ji Ayo nake so na warware dukkanin matsalata dukkanin abin da zai faru mai faru Wai wurin ta zaka je Mubarak Bare kuwa Iya lalle ka samu matsala Matsala ta me Ta shu'umancin so Au kai ma kayar dake nan so shu'umi ne Ah gashi kuwa so ya zauta ka Kar sai ina zaka sa ganga Mubarak Assalamu alaikum Wa alaikum assalam. Gajiya? Ba gajiya. Na Allah, Asiya na zo tambaya ban sani ba ko tana ciki. Asiya ba ta nan. Asiya fa ta gidan nan nake nufi. Ka ma san wace Asiya nake magana kuwa? Dan gida ma ko bako in yazo gidan nan na san da zaman sa. Ni ne fa mai gadin gidan nan. Asiya nawa ce a gidan? Okay to naji naga kamar dai kamar mai gidan yana nan. Dan Allah ka dan mun sallama da shi kace masa Mubarak ne dan Allah. Mubarak? Eh. Eh, mai gidan tabbas yana nan. Baban ta kake nufi kenan ko? Eh, to je ka daga waje amma dai ba za ka aje ni jira ba ko to idan bazan kirawo shi ba ai bazan ce maka je ka daga waje ba ba matsala karka damu je ka daga waje amma sala na gode ta ina jin ka me kake so ka ce laji na zo na bada hakuri ne bisa laifin da na aikata sharrin shedin ne da sirrin zuciya ina cike da nadama a wannan lokacin dan Allah gafarce ni sharrin zuciya sharrin sheda wai me yasa mafi yawan lokuta sai a dinga alakanta abubuwa ga shedan bakai tunanin cewa idan ta kwabe ya zai a samu fita ba sai yanzu zaka lokaci kana neman afuwa Alhaji na san akwai nauyin yafiya wannan lokacin
sannan kaga dakata da Allah ba zuwa kai a yafe ma ba to ka tashi kaje Allah ya yafe mana gabaki da me kaka gidanmu matar mutum biyu ga matar mutum biyu ayye ya dawo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wani yake damun ki haka babu abin da yake damuna kamar ya babu abin da yake damun ki dole a gidan mutum ɗaya zaki kwana wanda bazan kwana a gidan shi ba me zan faɗa mishi a matsayin uzuri akwai wani al'amari da yake faruwa wuce ki bani guri Dauda wallahi wallahi baka isa ba mutun ina rayu baka isa ka auri wata ƴa mace ba wallahi da ka auri wata ƴa mace gwara in kashe ka in kashe kaina in yaso duk mutum ba wuta ma je mu zaman auren a can amma mutun ina rayu wallahi baka isa ba ki dan Allah me yasa ke baki rabuwa da hauka ne Dauda ni kake yi watsawa ban san me kike tunani ba da maisa ya kamata a ce kana samun lokacin da zaka rinka baiwa iyalanka bana so ka tsaya tsayin daka wajen ganin ka tona sirrinta ba ni da farin ciki na yanzu ko na anjima fitar wannan abin zai iya mata bugin jini a cikin mutane amarya kuma mun shiga tsakanin wuya ga matar mutum biyu ayye matar mutum biyu ayye ga matar mutum biyu